aita hayaniya a rikita rayuwa kowa duk sa'an da zaka rubuta magana a cikin Facebook ko YouTube ko waɗannan abubuwa duk kai tunane cewa fa Allah yana kallonka mala'iku na rubuta abin da kake abinda zaka yi din abinda yadda Allah zai yadda da shi ne ko abinda Allah baya so ne za a zo da shi ranar tashin alkiyama za a tambaye ka kada ka zaka ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabir dan Facebook da nayi magana kuma dan YouTube da na fara magana da nayi ai na yi delete kai kai delete mala'iku ba su delete mali hadal kitab wani irin masifaffin littafi ne wannan la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wajadu ma amilu inama wajadu ma amilu ma huwa al'amal a lokacin da ka dauki minti biyar kana rubutu a Facebook a YouTube a me da me ba aiki bane ba mala'iku sun rubuta yana nan ba zai taba wucewa ba sai in ka tuba Allah ya yafe ma shi a ce su kankare wa wajadu ma amilu hadiran wa la yazlimu rabbuka ahada shi yasa komai zakai kai tunani kasancewa wannan yana cikin abinda Allah ya yarda da shi ko ba cikin abinda Allah ya yarda da shi a haito ai haka ake yi duniya turawa ma suna yi kai ba bature bane kai arne ne sai suno zaka tsaya gaban zatin Allah kana alkawari ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairal maghdubi alaihim walad dallin kana gama kuma shi kaje ka dauki kana ta aikin arna saboda arnanci ke ci yanzu arnanci ke yaduwa a duniya shine shi to riba me kenan kace riba me kenan kace khasara kai ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atidun kana gama kai delete shi kenan ya fita kan wayar ka ko ya tafi kenan ya tafi kenan yana ina yana wajen kiraman katibina ya alamuna ma tafalu ka kawo abin ban dariya ka kawo abin da zaka tada hankalin mutane abin da yake ƙarya ji abin da menene da menene ka kawo ka suka ka tada hankalin musulmai ka tada hankalin mutane kana ganin wai ai ba komai ai wannan zamani ne social media ai menene da me kake ka kana rubutawa aka ce maka tunda asbafa da safi mala'iku biyu na tare da kai suna rubutawa margaruba na kai yamma na kai sai su tafi da wannan akai waɗansu kuma za su sauko kuma suna rubuta zuwa da safe haka za a yi ta yi in shekaran ka miliyan ne haka za a yi ta yi ana rubuta to wan da ka delete naka an delete wannan suka tafi da shi wannan istighfari ne ke delete istighfari ne in kai in Allah ya ga dama sai ai delete din shi amma ba kamar yana nan zaka wayi gari na lahira Allah ya kiyaye rana kaza kai kaza ka fadi kaza cikin YouTube ka fadi kaza cikin Facebook ƙarya kai magana ce baka tabbatar da gaskiya ba ce ka fada ka tada hankalin musulmai ka gani gashi a ya akai magana ta zo nan kai kai ita kai ka kai ka tada da ita mali hadal kitab la yubadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ووجدوا ما عملوا وقال